Me ke daminki yan mata kin tare mana hanya ne, ki je ki gida ki huta zaman ki anan bai dace ba. Hey, da na san haka sha'anin so yake da ba zan fara ba. Da na san raɗaɗi zai sanya mini da ban soma ba. Makaranta ce na shiga ban sanya zan kaya ba. Kai ni fa zama na haka shi ne daidai Allah na tuba. Ka da masoyin gaske sai dai Allah hakunne. Zuciya ɗauke da zance wai san me ke ciki zaune. Wasu sun ce so waraka ne amma a garin ciwo ne. Da na san haka zafin rabuwa ya gida ba mu saba ba. Da ya san hadari da butulci san ba zai yi mini ba. Da na san sakamakon haka zai zama da ban duba ba. In dai soyayya ce na haƙura ba zan kara ba. Ba zan kara ba. Ba zan sake ba. Ko a bakin baki kalmar sa akwai daɗin saurara. Balantana ma mayaudari wanda ƙarya ke yi mai allura. Zuciyata na rike kan soyayya ya yi min da dabara. Ashe wani buri za ya cika. Ya mai da ni ATM na shaka. Ya aure wadda yake so ya bar ni haka. Ban gano ba. A lokacin na so shi kamar raba na san kaina. Samari ma suna shakkar yi mun furcin ƙauna. Abin da nake da muradi sai shi ɗai a cikin raina. A zuciyar sashe ba haka bane. Yana da niyya mai tsantsar muni. Ya ci amana ta alfarmar so bai duba ba. Bai duba ba. Na bashi masauki a zuciya ba na mai gita. Na kai shi gidan mu iyaye na suka mai kyauta. Ya aure ƙawata da kuɗin da na bashi alkinta. Aminiya ta ce ta min na haka. Wace na yarda da ita na ja a jika. A dalilin haka na ɗau soyayya ba komai ba. Naji me ke daminki a gare ki na tausaya. Da na kuka share hawayenki ki tausasa zuciya. Amma wannan kar ya zama dalilin ajiye soyayya. Wani hane ga Allah bai wani. Duk wata jarabta daga shi ne. Watakili nasara na tare da ke baki gano ba.